Idan ne kika bari ni zaki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan ne ka guje ni zaka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Idan na yi fushi ta hokarar rashe ne, idan kai haka zuciya ta samu sukuni. Taho amshi fure na baka mai kyan launi, domin duka cikin samari kai na ido ne. Wannan shi ne sannadin da na yi sanuni, a zamana da ni da kai ba zan ci amana ba. A cikin yan mata da ke kadai na aminta, mace kyakkyawa mai ado ta ya zambarta. Dole ne in miki hidima hakan na fahimta, ko kwatance in za a yau akan ki na tsafta. Ai irin